KHALEEPSON TV, tashar al'umma. Yawwa sunana dadi kima inkiya abala ojo a cikin fim din farin wata sunana mikiya hangen nesa. Gaskiya dai ina wa dukkanin masoyan mu na fadin duniya da suke kallon fana-fanan mu a ko ina suke ina wasu albashir da cewa farin wata sha kallo season 2 na bayyana ina ciki, saboda haka da yaddar mai duka si subscribing akan channel din da ake haskawa ranar da za a fara haskawa kowa zai sani lalle su kalle shi, saboda an fafata an yi abubuwa da yawa. Ni kaina an canza ni sabanin yacce nake, an canza ni abubuwa za ganna da su dan kunne da wasu sarƙoƙi uwa na daure kare duka haka da sauransu. So gaskiya an canza, za ganna da mota tafkan motoci ina da ba ta iya ne. Gaskiya akwai sabon abu, akwai abubuwan da ban taba yin su ba sai anan gaskiya. So insha Allah za a karba abubuwa, za a ci gaba da nishadantuwa. Masoya ƙarshe abin da zan ce shine kullum ina faɗa kowa ina masoyan mu suke, ko a daji ko a gari ko a wacce duniyar, ina alfahari da su, kuma ko ina masoyi yake ina iya zuwa in ganshi kamar yadda suke ƙaunata ba haɗin uwa ba na uba ba waye, kawai Allah ya saka suna ƙaunata ni ma ina ƙaunar su saboda darabba na ba wahala. One love. KHALEEPSON TV, tashar al'umma.